wanda ya kashe wani ya sa makami ya tsare wa wani wuya ko ya sa makami ya caka wa wani ko ya mutu ko ya zama ya jikata, Allah ya faɗa a Ƙur'ani wanda ya halicci ɗan adam ya ce wa katabna lahum fiha annan nafsa bin nafs wal aina bil ain wal anfa bil anf wal uzna bil uzni wal juruha qisas. Allah ya ce ko mugun rauni aka yi wa mutum, Allah ya ce kisasi za a yi. Mutum ya samu dan buda ya caka wa mutum, Allah ya ce to a cikin wannan mummunan ciwon da aka yi masa a yi kisasi. Me kisasi? A kira likita izira abin awo